wato aje da ya farko abin da ya faru na je na tafi gona jiya na tafiya na kai gona sai ga inda yake zama sai na fi wajen sai ban kai shi ba to sai wani yaro na tafiya ina jiya masu gini ko kuna aiki na kusa ga wata gawa can kusa da a gonan wasu irin gawa su ga gawa can wani mutum an kai yi to suna sun yanzu su ina tafiya su ce baba na ce inda ka tinkara ɗin na an ce ga wata gawa na akwai su gawa sai ce da jama'a ai ba masu tsoron gawa dole zai gani da wurin mu ne wurin jirgin sai ni sauri da zuwa sai na tattara wannan yaro na a kwanci an dasa ni da ada ɗanka ɗana ba ya ina yau da ɗana haka yau mai zangani yau mai zangani ai ne ba abin da ta faru gari kai kenan gargaɗin da nake maka jiya ina cewa da rana ta fara za ka tafi gida ba a rabuwa a shi abu da suka suna nan suna tafanka a biya faru jiya sun kashe ka amma kafin faruwan abin tare kuka tafi gonan da shi ko shi ya ji ya sami ya riga da tafiya gona sai da ranar sami shekarar jiya ya same ni na aiki a gona kuka gaisa ta ƙare na ce mai su aliko ka gani abin da rayuwa ta shiga kasa mutum ba wuya ake ji ba kai hattara kula da kanka da rana ta fara da ka ɗau hanya ka tafi gida ya ce to amma ba komai ko ina mutum ce Allah ke ɗan ruwan sai ai an san da haka amma Allah ya mana hankali shi marigayi yake gaya maka wannan yake gaya maka ce Allah ke ɗan ruwan kowa ko ina kai ce na san da wannan Allah yake ɗan ruwan ko da baraka Allah shi ya ɗari ka amma Allah da ya mana hankali ya ce mi hattara abin da zai fitar da mu guje shi ko ba ya gaba shi haka ne kisan kaji abin da ke da yamma ta kai kokari da shi kar ka tsaya wasa to kusan iya magana mu kenan to ya ne a wannan yamman waɗannan mutane to su shi yana daman da matsala da wa'insu ne haka ko fulani ne akan ta'adi fulani ne akan ta'adi shi da wanda ta'adi ya faɗa dan me ya faɗa sai ai sun kai shi wannan dadin sai sun kashe shi mu za mu yi maganin sa Allah ya sai mun kai to shi ne dalili ke na maka ran wurin yan sanda aka fara bincike yan uwan suka hana sai ta roƙon arziki a gida aka bincike a kai yau biyan magana sai kwata-kwata in ta yi nisa wata shida yin magana fata kuɗi zai ce zai kashe shi tsakanin maganan da lokacin da ya yi rasu da wannan mutuwar tashi wata shida shekara to bayan da ya rasu ya aka yi to ba ko wani mataki da aka kokarin ɗauka ganin cewa da muka narsa da zan yi su wasu wannan gini suka ce mun cewa yanzu ba baya za ka yi ka je gida ka nemo a zaɓa wannan gawa ya ce abin da za a yi gina amma bari da zan nemi ɗan uwana zo su kama mu ɗauka ma dai ba za ta yi wa sai dai a nemo keke na fiya to sai na ruga jama'a mu su wasu da gaba ne su ɗullo ba kana ruga wani can ana ta mai na ba ba to ma ba kai yaya ne na ce kai ba lafiya me ya faru ce kai alibu a kashe a gona ga alibu sa an kashe kisa ya ce ba har to yanzu ya za a yi yawa ba ce da wata muka taimake ni shi ɗauka a mashin ba zai yiwu ba sai dai a nemo keke na bai shi ɗaya kwarai sai amma da awon magana a wani waya to amma sun ba haka ba ne bari a yi wa amadu wayan da ya ga ɗan zu in ya zo don tashe magwari maza maza ya zuwa a sanar da a samu keke na bai a zuwa ɗauke shi sai ka ai ma ɗaukan ma yanzu za ta yi wa shi na wa ƙarshe ya aka yi sai ce ai dole sai an gaya hukuma da kisa kai sai an gaya hukuma sai gaskiya ne a je gidan gora a gaya masa to sai ku je gidan gora ba je gidan gora din ba daga ce a zo wajen sarki kane shi ne ke gaba da shi sarkin dirkaniya kenan sabon gari a je a mai bayani abin da shi ke da aiki shi ke nan amadu yi wa mashin muka taho muka zo muka gaisa da shi gaisuwa ta kare ke lafiya wasu aba lafiya ran kai daɗe na je gona kafin shiga gona ta na tabbata yaro na bakin hanya a kai
kisa ya ce kisa shi kisan an ce kaman da makami ne ko kudu adda ce a kasa ka tare kashe biyu sun fasa mai kai kashe biyu kan ni gashi nan kan wata kwata biyu ne kwanar gashi to ya aka yi bayan kun sanar da sarki ta yi wata masa bayani maza shi kuma sai buga jiki kaji abin da faru ƙasa ta sai wani gashi amma ni ba na yi wani hukunci sai abin da kuka ce a samu a wurinka a samu yan sauka a zo a biyu saboda sarki ta ne cewa a shi dvo ke to zan turo su ga sunan za su zo abin sarki ta ne ke bai ba mu ci wani je mu ɗauko ba sai a je wani yan sauka a gaba a fita maka haɗe to za ka kina wani ku amma masu makasan guri ne muka ce muka samu su ma aikatan waɗanda ta musu bayanin da ke kare a gwagwar jiki ta ba wani wani tafiyar jiki ta wata yanzu yaya za a yi kun ga gawar a gona ne kurin yanzu ce a kuma an kashe suwa suke muku wannan tambaya yanzu wani abu ya zama na sa ket yake a zo a samu ma'aikata ko gawar nan sai a kai ta ya auna ya gefe sai an tabbatar an mutu kana a magana a sa hannu sannan kuma magana ta yi nisa dole sai alƙali ya sa hannu kana mu ɗan za mu sa hannu ba mu dama in za a dubi da haka ya yi raka iya amma haka in ka kai ka wani ba Allah da kai da kumburi ba a yi ba da ma a taimaka wannan kyan wajen mutane a taimaka dai a rufe shi a yau a yi diya ku da rike da kwan arziki da ke fito yanzu sai a je a samu mota a tafi a jiya gano yaro a ɗan hoton wuri abinda suka ce mana to wani hanyar sauki shi ne suka samu mota suka ɗauko ni muka tafi har wurin na awa da muka je na awa muka je hawa inda suka kai aka yara su kunga inda yake na gashi na kwace ma a cikin gini ina kwace to na yi uwa na kai to ɗan uwana ba su nan amma lokacin masallaci ina ga tunda akwai larura ai masallaci ba na ga sun ta sa kan ba komai ba kowa kawai na ɗauki ya wannan ta kaɗai a kwace to yanzu ba kowa yanzu a zai taimaka maka a sa a mota komai za yi maka aiki shi a ko ku ba akwai sauran masu gini wanda zan je buɗe su aiki za su taimaka mu sai a sa a mota su yan sandan kenan suke ma wannan magana mu za mu taimaka maka ka ɗauka ka sa a motar na ce a ko ku ɗauka ba akwai masu aiki da ce zan je buɗe su aiki zai taimaka mu sai a sa a mota su duka da kira su sai na je masu ginin na zai buɗe su aiki yau da muka kama ba ko suka zo suka kama mai shi muka dauka aka sa abu yawa sanar ku lafiya yana lafiya ya fari kenan an sannan ɗaya idan mutum ba zai kama wajen ne ya kama aka saka yana to shi ne aka tole to da zama tafi can guri wuri a kai ne suka zo suka yi har nan wurin nan kofar gida mun wannan abu saboda adalcin harin tsaye yanar mun tafi da hita jibuwa ba za a yi shi ya kwana uku wasu da kuce to ana ya haƙuri kai kai kamari a rike shi saboda haka kuma ka wannan adalci ba kawo shi amma a rubuta takarda a sa hannu a ce za a kai wuce za a kai matafi wannan muka rubuta su ne shi ne wani ce rubutu ne yana bayani ina rubutawa shi ne sai ɗauki wannan magana shi ne suka tafi da ita ba wani kyas na shari'a na ce a bakin na shari'a tun da abin da ya faru ko mun shari'a nan dai ba dawowa zai ba amma kan kyas ai akwai shi tun da kisan kai ne to ai mu abin da muka duba ke da kisan kai a ce an bashi ba tantance komai ai ka ga wannan ba za ta kare ba to wannan al'amari shi ne mai roƙi Allah ka mana to ga sun ta ba ya ke to daga ƙarshe dai a ina aka kwana game da shi wannan rashi na shi marigayi ku a wurinku
wani mataki kuke tunanin za ku ɗauka ko kun ban mu Allah? A'a wannan mataki ga yadda muka rauke Allah yanzu mun dawo da kawai mun ce za mu ɗauka su zai zan na ce mun saba alƙawari ni ce da tun da na ja maka mun da mun yi da su ba wani bincike kannan su ce ba su yadda ba shi kuyi haƙuri inda muka haƙuri ku haƙuri sa haka tun daga masu maganan nan sai sun kai maganan ta tabbata kuma sun kai ba za mu bari shi ne da ce kuyi haƙuri to dai a matakin da muke da yake nuna sai su ta ba ƙara za su sai ta ba sai ba haka za a yi ko ya kuɗin da maganan da 'yan sanda sun ce sama mun yarda mu haƙuna ce mun yarda kaga mu haka za a ce mun zaɓa alƙawari to ƙare shi ne haka iyali ne? bai aure ba zai kai kamar shekara nawa? a gaskiya kai mutu da auren ne dai bai samu ba yaran da shekara 35 ya kai mutu da aure to Allah ji kan shi Allah ramshe shi Allah kuma ƙara kiyaye gaba to mun gode kwarai da gaske insha Allah.